turka shi, wani matashi ya fito yayi wata magana wacce sai matukar ba mutane mamaki. A cikin maganar ta sai yake bayyana cewa 'yan ƙasar Niger sun fi ƙasar Najeriya, wanda hakan ya matukar ba mutane mamaki matuƙa. Idan kai bako ne ko bakuwa a wannan tashar tamu mai albarka, muna so ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yadda za ku na samun ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Matashin da ya bayyana wannan bidiyo ne a shafin TikTok, inda ya fito da kansa ya yi bidiyo yana bayyana cewa in dai kana so ka sami mai halacci da riƙon amana to ka samu ɗan ƙasar Niger, domin ya fi ɗan ƙasar Najeriya komai. Sai dai ba a gano menene dalilin yin wannan magana tasa ba, domin irin waɗannan mutanen su ne wanda ke tada rigima tun tana ya karama ta zama babba. Wannan bidiyon nashi ya matukar ba mutane mamaki, dalilin hakan yasa tashar mai albarka ta to muku da shi, domin kuma ku gane wa idanunku ku ji irin abubuwan da wannan bawan Allah yake faɗa. Amma kafin mu fara nuna muku bidiyon, muna so ku danna mana alamar likin ga wannan bidiyon namu. Sannan idan kai bako ne ko bakuwa, muna so ku danna mana subscribe. Ga bidiyon nan za mu fara nuna muku kamar haka. Oh, ɗan Niger. Abubuwa uku da suke burge ni game da ku ɗan Niger. Abu na farko, kuna da kishin ƙasarku. Duk yacce ƙasarku take, duk a inda kuke a duniya ba kwa taɓa mantawa da ƙasarku. Abu na biyu, ɗan Niger ba shi da girman kai. Duk ƙanƙantar sana'a, ko ya take inda halak ɗinsa zai nema halak ɗin ba zai raina ta ba a duk inda yake. Sannan na uku, akwai shi da amana. Akwai ɗan Niger da amana, an yadda da su a ko'ina a faɗin duniya fiye da yadda aka yadda da ɗan Najeriya. Don haka ɗan Niger mutumin kirki. Sannan kaiwa wajen arewacin Najeriya da kake zagin ɗan Niger, wallahi ba ka da ɗan uwa a duk duniya da ya ci ma Bahaushen. Allah ya haɗa kawo da zaunar da ƙasashen mu lafiya ya ba mu juna a to, wannan dai shine bayanin da matashin yi, kamar yadda kuka gani. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu domin samun labarai da dumudumin su. Kar ku manta ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yadda za ku na samun ayyukan mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.